sannunku yawa akwai tsara ta shi to wai mai magana wani caji a cikin ya ba za a caje ka ba kawai na ga ya faɗo ina wanka na gan shi ya shiga ɗakin ka ku caje shi me ya ɗauko to ni dai ina zuwa dan Allah ni ba wani abu na ɗauka ba gashi kati ne gashi katin bai na zaɓe gashi haba kawo yanzu katin zaben nawa ka je ka ɗauke kawo fa lokacin da ake wannan rajista ta katin zaɓe na zo na same ka na ce ma kawo an buɗe wannan yin rijistar zaɓe amma ka gwale ni ka ce min kai ba za ka yi ba ina zuwa na sani ni da na ce gaba ɗaya zaben ne na dena ba wanda zan ƙara shiga harkarsa shugabannin namu yawayawansu duk ba tausayi gare su ba tsari gare su ba na ce na dena ba zan ƙara yi ba amma kai ka sani na je Bauchi amma da na je Bauchi kuma sai na canza tunani na kalli irin ta goma shi da kuma irin tsarin da ƙauren Bauchi ya zo da shi sai na ga cewa lalle ya zama wajibi in shiga layin masu zaɓe in zaɓi ƙauren Bauchi. To ai mu ma saboda mu zaɓi wanda yake damuwa da damuwar mai ta sa muka je muka bi dare muka bi rana muka bi sanyi muka bi ruwan sama muka bi layi muka yi wannan rijistar katin zaɓe. To ko ya kamata a yi ƙauren Bauchi yana ta ayyuka iri-iri kama daga kan gine-gine maganar asibiti maganar tsaro maganar ruwan sha maganar titi maganar ilimi ƙauren Bauchi ya riga ya shalle ya zube ya wuce wannan gurin. Don haka ku dole in shiga layin zaben sa ba abin da ya rage wa talakawan jihar Bauchi wanda mu kuma yanzu talakawan Najeriya muke so mu samu musamman sha'anin tsaro yaya za a taimaka min in samu rijistar zaɓen ƙauren Bauchi jama'a kai mu dan kwarai san barka